ce jinin boti kana ta nan ke sai ake ciki wallahi Allah ne wajen na shan hanzi wallahi safi ya me labari ne wallahi normal dan beauty dama zuwa ne ka alamin babes din nan taka ban gane lafsa ai na san wayan nan ita ce rabon ranka dan rabon raina ce sai ya ga mata aro ce dama zuwa ne ka bani aran talanjiyan dan yono hoton anjima to ai wa kanya bace duk kun faffasa ta ni na je na bada aran wayan nan yanzu to bari ka jin ga ma dan beauty muna da kudin nan ba mu da shi ba yanzu nan za mu je wajen yallo mai adashi mu karɓo adashin mu za ka sha mamaki wallahi kai ka san kana da shi da ka tawo neman aro ai idan mutum yana da shi ai ba zuwa neman aro Allah ne ta bani kai nan ta kai nawa kuwa kuma ba ta yi fa ka siyo ne wallahi Allah na siyo ta dan bakin ciki na je na samu wata ta wala ma bakin ciki normal ne ai saboda haka ai zo mi salbi to mu salba ta ko cikin ka ne yake murza ne naga kana tona haka wallahi ciki na ne yake dan murda ba hawaye nake ji zo ka raka ni gidan wanka ba jin ɗauko wannan duba inna lillahi shikenan wayannan ta fada wannan abokin naka ba gidaje ne kawai ka je ka ba mutum abinci da ɓaɓɓe ku duk inda abinci mai arha yake kuna gurin ba dole cikin kwaikwance ba mutum uwa rariya kai hakuri da mai uzuri yanzu zai fito sai celebrities ne guda da kake ganin su wannan me ya faru wallahi Allah ya tashi ta bada cikin fasa yanzu nan na zo ta 20,000